Kai! Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Wa'yannan mutanen 80, wai da me kuke nufi ne? Ba zan ci ku ba? Sai ƙada-ƙada kuke yi? Na buga, na buga. Kai daga ƙarshe ma da aka cire iya bal, sai daɓewa ne a gida. An sako su wannan Malam Salisun, so yake sai ya ci ni. To ta Allah ba taka ba. Ka ga dai aikin banza wanda nake ganin ba shi da amfani a cikin ƙungiyata. Shi ya sa mu winning goal. Dama haka rayuwar take. Yau ka zagi mutum, gobe ka yabe shi. Duk dai da mu ba ma zagin ɗan bal. Sai dai mu ji bai kyauta mana ba. To Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Kai! Mutane sun cika gidan kallo. Ala dole sai an ci mu. To ta Allah ba taku ba. Muna nan zama daram. Kai jagora Rafinha. Yayi wa man of the match back to back. Wasan Deportivo Alaves shine. Wasan da muka buga da 80 a yanzu da aka tashi shine. Kai Rafinha. Mun dawo fa kuma mun hau mun yi kane-kane. Ba yadda aka iya da mu. Mun tafi kenan. Ba.